shi. Lala wani irin abu ne hannu mutum zai gama sakandare har ba mu aikin ne da Allah kawo canjin ne da yau. Lafiya na jika kana ta ihu tun ina gida. Wani lafiya kuma tun da gari na ni kai baka da labarin Hajji Khalil Ahmad na fada. Na ji labari ka aida. Baka ji rediyo ne da safe? Ban ji ba. Me yake faruwa? A kwanan nan a gidan rediyo ya ɗebi wajen mutum wajen 35 wanda ya ɗauki fama-famai ba su domin su je su yi aikin. Kai yana neman duk matashin da yake da sakandare bayi da aikin yana neman sai na ɗaukan su. Kana da digiri ba da digiri idan kana bukatan aiki ka je ka roƙe shi a Hajji da Allah dan taimaka na dan bukatan aikin yi ne. Duk zai iya ɗauka ya baka. Ya duk nan idan ka je kana faɗa yawancin matasan na faɗa shi ya sama musu sana'a. To yanzu da Allah nan da ke gani Hajji Khalil ne ban kwamfuta nake editing din bidiyo yana da kake kallo. To dan Allah ya zai mu haɗu da shi. Ina zaune da matasa sama da mutum 5 haka a ƙasa na wanda za mu je mu shooting kai kana layin rubuce wannan yana layin ɗora muranin layin screen play ba kowa samun irin wani abu in ba Hajji Khalil ba. To dan Allah yanzu ya za a taimaka a haɗa ni da shi. Abu ne mai sauƙi a haɗa ka da shi. Karka ji kuma idan muna tare da karka ji kuma idan ga wannan sabon tankarin maganan ka ya je Allah ka mana ce ne da mu more wallahi da matasa ba kuma ubangiji Allah mai mai tamar 4+4 APC jam'iyyar mu ne mu ne nan Hajji Khalil Media kuma na subscribe sa alama da raya domin ku dinga samun sababbin bidiyon Hajji Khalil mun gode. Muna nan ba za mu daina ɗaukar ku aiki ba kamar yadda mai gidan mai gudanar mana wato Hajji Khalil Ahmad na faɗa dole ne mu rike ku amana kamar yadda ya ba mu ku ina so abin da ke so kuma tafi kamar yadda ya dace ku buga mana yawa uwa tabbas Hajji Khalil naku ne kuma a zaben mu ma dole shi za mu zaba.